Masu kallo barkanmu da wannan lokaci daga dan tashar mu na DRTV. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shirye da dama, a wannan karo za mu kawo muku shirinmu na sirrin zuciya. Ni Amal Sabiu Bello da na saba gabatar muku da wannan shirin, yau na zo mana da babban baƙuwa. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da haka malama. To barka ka dai. Yawwa, kamar yadda kuka sani wannan fuskan ba baƙon fuska ba ne. Muna yi ma malama barka da zuwa. To ina godiya. To malama ko za ki gabatar mana da kanki? Ta sunana Hajiya Fatsuma Musa Magaji. Masha Allah. To ɗan dai brief introduction. Ni an haife ni a garin Maiduguri. Mahaifina ɗan Adamawa State ne, mahaifiyata kuma 'yar jihar Borno, wanda mutanen da aka san su da Chibok. To a nan na yi primary school ina, na zo na yi secondary school a FGGC Bidda da ke Niger State. Saboda nisa lokacin Maiduguri to Niger State was so far, ya yi nisa. Sai aka yi transfer ɗin mu muka koma na karasa a Federal Government Girls College da ke Potiskum. To na yi University of Maiduguri, second degree ina kuma na yi nan ABU Zaria. Alhamdulillah ina zaune a nan Kaduna, ina da 'ya'ya guda 4 alhamdulillah. Masha Allah. Gaskiya muna miki barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka. Kamar yadda muka saba gabatar da bakinmu da suka gabata, a cikin shirinmu na sirrin zuciya mukan tattauna ne akan abubuwan da suke damunmu, mu da kuma al'umma baki ɗaya. Wannan karan za mu tattauna a cikin ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun al'umma, wato matsalolin da ko bazawara take fuskanta, ko kuma mu ce ƙalubalen da bazawara take fuskanta a gida. To alhamdulillahi, da farko abin da nake so mu sani shine dai abin da za mu yi, da farko mu fara valuing iyali, ahalinka na farko ya zamanto shine abin da yake shine first priority ɗinka. In aka ce ahalinka, ma'ana damuwansu, alherinsu, duk wani abin da yake damunsu ya zamanto shine damuwanka. Ya zamanto idan muka fito a matsayinmu na iyaye, idan muka fito a matsayinmu na 'ya'ya, ya zamanto za mu karɓi juna, acceptance nake nufi, a yadda muke. Saboda idan kika duba kowane ɗa a cikin 'ya'ya da kika haifa, za ki tarar da kowa yana da yanayin tunaninsa, kowa yana da yanayin ƙarfin zuciyarsa, kowa yana da menene personality, a ce ɗabi'unsa. Ciki ɗaya suka fito da halaye, duk da akwai tarbiyyar da zaki ba su, amma kowa zai fito miki da wannan abu. Ko a matsayinku na iyaye, abin da za ku dage a kai shine ku yi ƙoƙari. Na farko za a nuna musu tsoron Allah, ma'ana su zama suna da consciousness. Ya zamanto duk abin da za ka yi a wannan bai da kyau, wannan yana da kyau. Na biyu kuma ku karɓi juna a yadda kuke. Acceptance yawa a yadda kuke, ba wai a'a wane yana laifi wance tana laifi duk sai a taru a fushi da ita ba, a'a abinda bamu fahimta ba, shi sa ban yarda da wannan karin magana na wai idan hannunka ya menene za ka yanke shi ka yar, a'a idan aka zo maganan gida, because ina son ansa question ɗinki na maganan bazaura, idan aka so maganan gida da matsalolin da abin da ake ciki, za a haɗu ne a sai da za a magance shi. Na farko sai ma mun yi acknowledging, sai ma mun karɓi cewa akwai matsala. Ma'ana yau idan aka ce an saki mace, yanzu wannan bazawara da muke magana, kin san a Hausa word, a kalma ta Hausa, idan aka ce bazawara ana nufin wacce ta taɓa yin aure amma yanzu babu aure, walau miji ya rasu, walau sun rabu da miji. To amma a context ɗin hirar da zamu yau, zamu aje wacce miji ya rasu, saboda ita ma tana da nata matsaloli, amma ina so mu yi magana akan wanda ita a rabuwa ta yi. Abin da yasa ne maganar mindset, ne maganar acceptance. Da yawa 'ya'yan nan mata da suka tsinci kansu a wannan larura na an sake su, ma'ana yanzu sun zama ba su da aure. Al'umman gaba ɗaya a kashi 70 ko 80 akan ɗaura ma ita yarinyar laifi ne, sai ka ji ma ana cewa ta kasa haƙuri. Kuma wanda suke fara mata wannan abin daga cikin gidansu ne. Daga na kusa kuwa. Daga cikin gidansu ne. Abin da nake so iyaye su gane, wannan yafa ita ce yadda lokacin da ka haife ta, idan kana ma musulmi, ran da ka haife ta abin da ka fari mata shine huɗuban nan na cikin kunne, ka kira mata sunan Allah, ka yi mata addu'a. Idan kuma kai Christian ne, ka ɗauke ta ka kai ta church, an je an yi mata addu'o'i da sauransu. Is the same yanzu kuma idan ta girma
an aurar da ita ta shiga ɗakin aure an samu matsala, don ni ban so ma in yi fokusin akan shi mijin. Dalili ai shi da girman ta ya ganta, sosai kuwa. bai san rarrafanta ba, bai san wayonta ba, bai san sai mata daifa ba, bai san fitar da haƙorinta kuka yi ta fafutuka. Kai ne a matsayinka na uba da ita uwarta da kuma dangi da aka yi ta fama. Kai wani ɗan ma ƙila lokacin da yake yaro tana ta fama da laulayi and so on and so forth. Yanzu ta zama grown up, an aure ta don sun samu matsala ko menene, saboda matsalolin su ma suna da yawa. Yau an rabu, wai sai ka tarar da iyayen da fa su suka haifi wannan bebin fa sai ka ga suna juya mata baya. Ai wannan stigmatization da tura yake kira, wato tsangwama da ake wa bazawara, daga gida yake farawa. Daga gida ne kuwa. Daga gida yake farawa. Ai na yi maganin ka yi valuing ɗin family ɗinka, ka ɗauke shi da daraja. Wallahi duk iyayen da suka ɗauki yarsu da daraja, wai don an sake ta suka nuna to mun ji kaddara ma ta yi laifin, wadan wani ya za mu ce laifi, zo mu zauna, zo mu saɓani. Sosai kuwa. Idan muka duba a ka'idance na addini, both addininmu da muke da shi na musulunci, addininmu da muke da shi na Christianity, akwai ka'idoji da aka shimfiɗa na idan mace ta yi laifi akan sake ta. Majority of saki da ake fama da su sai ka tarar da ba masu da alaka da wannan, ba wai ba su faruwa ba, amma ba su da alaka da waɗannan ka'idojin. Sai ga kawai wannan friction ne da aka saba, gajiyawa. Idan ma maganar rashin haƙuri ne, ai haƙuri ba wai I'm trying to be biased bane. Matsalan da ake samu mu a al'adance, an fi ɗaura ma yarinya mace ta zama ita take da haƙuri. Ya za a yi wacce take da ƙasa? Wai akwai karin magana da Hausa yake cewa babba juji ne. Wato zai ɗauki kowane, me ake kira, zai ɗauki kowane shirme, kowane bola bodin zai ɗauka. Amma idan aka zo magana aure sai a ce mu ce ke za ki haƙuri. Tsakanin da Allah ba shi ya kamata ya haƙuri ba. To, ai haƙuri kar ai misunderstanding ina. Kai ne jagora, kai ne kake ja, kai ne babban. Obviously all the shirme, all the trash za a yi maka. Mutane suna faɗi masu hikima, ita mace fa menene hankalinta ko rana ba sai ta kai ma ila 50 da kai. Akwai shirman da mai shekara 60 za ta yi maka, mai shekara 20 din ma za ta yi maka irin shi. Sosai ko. Akan ce wai dai haka muke, kamar yadda mu ma matan sai mu ce mazan su ma haka suke. Bari mu bar wannan, kar a ce muna blaming maza. Bari in dawo kan maganan iyaye. So ku ne za ku nuna ma yar ku to wannan abu ya faru, bayan an bi matakan da za a ɗauka kila wajen a ga an sulhunta su, abun bai ba. What is the next thing za ku yi? Obviously a al'adance, ina nufin al'umma, society, su a wurin su yar ku ce ba ta da hankali, su a wurin su ‘yarku ce ba ta da haƙuri. Ku kuma iyaye, saboda kuna so ku kare ego ɗinku. Kuna so ku kare sai wai saboda kar a ce wai ai ba ku ba ta tarbiyya ba ne, sai ku dinga sauke mata wannan fushi. Wallahi duk wanda yake da teenage daughter, ina da guda 3. Ina da 19-year-old, ina da 17-year-old, ina da 14-year-old. Ni zan gaya miki duk iliminki, duk hankalinki, wallahi wani lokacin sai dai kawai ki haɗa ma da roƙansu. Da Allah ya haƙuri wancan wanke zaki, da Allah je ki kin ji ko? Ai ana ne. Haka ne. Ni na haife su, na yi faɗan, na yi ihun, na yi tsallan. Kai ni idan ne kai ga in zan buge su wani sai a ce umma ba za ki dukan ba, ba za ba ki iya ba. In na ce zan buge ki, za a gaya min to my face, ai ba ma ki da ƙarfin dukan. As in that level of confidence. Sosai to shi yasa wata rana idan naga ƴan mata a being wayward, irin suna zama wild, shi Allah sarki, Allah sarki, Allah ya kare. Yes, wannan rebellious stage. So iyaye idan kuka ji za ku yi focusing on wai ego ɗinku, wai ‘yarku bata kyauta ba, a'a ana maganin family honor, ta ɓata muku suna, wannan abun, wannan tsangwaman, wannan rashin ba da what do you call it, support shi ne yake jefa ‘yan matan nan kuma su je su shiga halin da ba shi ba. Sosai kuwa. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Idan kuna so ku ga yaya zaurawanmu suke ciki, a yi haƙuri. I'm not here to castigate anybody. Ku je duk gidan wani tuwo-tuwo, ku je duk irin mararraba ake kira, inda long lorries inda hanya matafiya suke. Ku je, sannan a yi haƙuri, ku je film industry namu na Hausa. Ana magana zaurawa ne young, ina miki magana below 30. Sosai kuwa. Ba ina miki magana ba zuwa da mata san abin da take yi ba. Yes, ina miki magana from teenage age ne
to a ce 30 lokacin ma hankalin ya gama developing ne Babu. me ta sani akan rayuwa ba ta sani ba. Da yawa in kika zo na akwai studies da muka sha kari, da yawa in kika zo na za su ga miki cewa a gidansu iyaye sun kita, wata dama uwarta mahaifiyarta ba ta gidan, so ba ta da matsugunin da ma za ta zauna a gida, ida ta je gidan aunties uncles sun tsangwame ta sun kore ta. Kai wata akwai wanda case da muka yi ma baban ne ya ba da odan cewa bai yadda kowane family su yi accepting wannan ya da aka sake ta ba. Akwai wanda na sani sanadiyan wannan din aka saki uwanta, ita kuma ta gudu ta tafi. Uwan ma yanzu haka ita ma kanta ta ce ba ta da inda za ta zauna. To me muka yi? Ƙarshe neman aiki ta reno a gidan wani take yi. So dole ne a matsayin mu na iyaye sai mun zauna mun duba. Na yi maganar acceptance. Wallahi akwai yanayin da akwai wani program da na taɓa yi fuska biyu. A yi haƙuri maza, ku yi haƙuri, ba wai ina so in ce ku bane duk wani laifi da ka sani, it's not gender me ake kira, mata suna yi maza suna yi, duka mu ne Allah ba mu ikon gyara. Idan aka zo magana aure, mutum zai zo maka da babbar rigarsa da hulansa ya zo a yi magana aure, sai an yi auren. Ina jin wani malami yake cewa wallahi kusancin mata da miji ya yi yawa. In ba aure ba ne ba mutumin da za ka iya zama da shi shekara 1-2 this close. Dole ne za a samu friction. Kowa da mindset ɗin shi, shi yasa su mazan ma ba za mu ce wai a kun saki mata ba ku da a'a, ba haka bane. Kowa da ƙarfin zuciyar shi, wani ba zai iya ɗaukan wani abin da za a mishi ba. Of course saki ne is the only option he has. Duk ba nan muke ba. Mu we are saying iyaye ku zauna ku duba. ‘Ya'ya musamman mata zawarawa halin da suke shiga bayan an sake su, mafi yawanci tsangwama yana farawa daga gida ne, kuma iyaye suka kyale. Sai ka ƙanye suna mata rashin kunya, ka ga bata isa ma a yi magana da ita ba, bata isa a yi shawara da ita ba. Shine ‘yan matan su kuma sai su gani to ai tun da haka ake muni ma yanzu bari in fita kawai in kama haya abin nan. Kuma dama already duniyan ya yake, ni fa ina faɗi wallahi da yadda za a yi yaran nan kas su fita saboda fitinan da ke waje. Kai babba da tunaninka da hankalinka da basiranka ma wallahi sai Allah ya kwace ka. Ballantana yarinya da bata san komai ba. Bata san komai ba. Ga yanayin yadda Allah ya mace, dama mace tana da rauni. Allah na tuba in ji ko malama Juwariya take cewa akan shawarma yanzu na sai a ɗauki hankali. Kin kai da nisa malama, akan datan 200 ma za a iya bata. Akan datan 200 ai ba ƙarya bane. Da yawa daga cikin su, I'm not saying ba masu kwaɗayin, amma mafi yawanci negligence ne na iyaye. Yau da za ka zo na ka rungumi abinka. Fiyayyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran manzani da muke da su, an kyale su ne, mutane sun kyale su ne. Waye kai dan an yi maganan ka an saki yarka? Waye ke Hajiya dan an yi magana an saki yarki? Mutane fa you cannot escape. Akwai wani maganan da nake yawan faɗa, idan mace an ce yau bazawara ba ta da daraja, a cikin matan fiyayyen halitta ɗaya ce budurwa, sauran duka zawarawa ne. To a nan ma ya kamata a san cewa suna da value, ba muna goyon bayan a yi saki ba, amma in an sake ta bata zama abun kyama ko abun tsangwama ma we'll still give it to mazanmu, especially mazan arewa. A arewa ne zaki tarar da namiji bai taba aure ba amma zai iya auren matarsa ta fadi bazawara. Wannan kam we can give them this credit. Kowa ya sani. A arewa ne zaka tarar da namiji zai auri bazawara mai ƴaƴa 5-6. Ana haka. Wanda idan muka duba sauran wurare yana daga cikin matsaloli da ake samu ya. So wannan kan gaskiya za mu yabi mu tsakani da Allah. Shi yasa yau na ce ba zai yi wai a ce a wani na laifi wani bai da laifi ba kuma na ce 'yan matan su kansu da aka saka ba su da laifi, a'a cewa ne ita mace wani abun ba lalle ta gane me ake kira to gravity din hankalinmu da hangen nesa mace ba ɗaya ne. So iyaye da za su dage wajen valuing su don an sake ki magana a wulakanta ki a kore ki ba wannan ba, saboda al'ummanmu da muke ciki a yi haƙuri. Na yi wani tambaya, akwai program da na yi tambayan da na yi na ce bazawara a kalmar Hausa ana nufin matar da bata taɓa yin matar da ta yi aure amma yanzu ba ta da aure, sai aka raba shi into two. Akwai wacce miji ya rasu ya bata, akwai wacce kuma aka sake. Na ce duk na ji wannan.
shi kuma namiji da ya yi sakin ya sunan shi a Hausa. Ni dai a da ina ji ana bazawari sai na fahimci karatun ba haka bane. Karatun ba haka bane. Idan aka ce bazawari sai dai ki ji an ce bazawarin wance. Bazawarin wance. Ma'ana sito manemin wance. Amma shi da ya yi saki. Ita yanzu ko da so ɗaya ne ta yi auren aka sake ta bazawara ce. Bazawara ce tabbas ko. First aure a ce an yi aure wata biyu an sake ta bazawara ce. Bata ma yi kama da bazawara ba, ma'ana za ki ga bata haihu ba bata yi komai ba. Wata ma her name is still bazawara. Sosai ko. Amma shi da ya yi sakin a Hausance babu wannan kalma, idan kuma akwai wani ma cin fuska. Amal yan comment section sa miki. Gaskiya ni ma ina jira. Male name, masculine name for bazawara. Muna jira ni ma sai in koyi karatu. Gaskiya ni ma dai ina jira. So tun daga nan point inda nake so in yi making shine wallahi sai mun auna mun duba, duk da kun san na yabi mutanen mu alhamdulillah ana kokari wajen gaskiya auren bazawara, auren zaurawa Allah ya taimake mu. Iyayensu ma suna kokari, iyaye ma suna kokari, duk da haka ne ba sa yadda, akwai wanda har yanzu ba sa yadda, amma alhamdulillah. Amma ina magana akan iyaye, ina magana akan family. Yau idan kika je kika aje bazawarar da kila bayan an rabu din kika ga ta yi improving, ma'ana ta karu, ta taimaki kanta, za ki tarar da ita bazawarar a gidansu an bata wannan kulawa, an bata wannan support din, sai ki ga ta inganta rayuwarta. Duk wacce kika ga bazawarar da ta wulakanta, ina baki misali ki ganta tana yawo gidan tuwoto ko tana yawon masana'anta, a yi haƙuri ina faɗin reality ne, ba wai ina kaskanta kowa bane. Sai ki tarar da mafi yawanci iyaye su ne suka fara tsangwamin su, suka nuna musu ai sun yi laifin da Allah na tuba, Allah ma da kanshi muna mashi laifi yana yafe mana. Bare iyaye wai dun ku a naku tunani wata bata muku suna, kowa bai idan za a bi diddigin shi, ina mai tabbatar miki babu wanda zai tsira. Haka ne. Kai wani abun ma idan za mu bi diddigi, in the first place aure wai ni kam waye yake da me ake kira waye cancanta ya yi bincike idan yarinya za ta yi aure? Mahaifi da mahaifiya. Ba su mahaifi ma mu batta a mahaifi. Inda ya yi ƙwaƙwaran bincike, misali yau iyaye sai dai ku yi haƙuri, wallahi yau sai dai mu karɓa. In ka tsaya kai ƙwaƙwaran bincike akan mijin da zai auri 'yarka, za ka gano ɗabi'u, halayya da sauransu da zai sa ka bashi ko kar ka bashi. Idan kuma ita ce ta nace ta ce sai shi, ai akwai magana. Ina faɗi kullum as a mother, as uwa, wallahi ki lura da 'yan matan nan da yawa daga cikin masu zama mai ake kira desperate su yi aure, sai ki tarar da yanayin gidan da suke, in banda of course akwai peer influence, kawayenta masu ma suna ta aure, akwai wanda kuma a'a hayaniyan cikin gidansu shi yake hana ta. So the only solution is bari ta yi aure. Idan yau ku a matsayinku na iyaye kun ba da enabling environment for daughters ɗinku, wallahi ba za su dinga sauri su so su yi su ce za su aure ba aure abu ne mai mutunci, amma su zama so desperate inda za su dinga ignoring red flags, su suke roƙon maza. In kin gani da 'yan matan nan, wasu 'yan matan nan suke Allah su yi auren saboda hayaniyan da ke cikin gidansu, wata a'a baban ne, wata a'a ita uwar ne, uwar da ta haife ta akwai su, akwai wanda kuma a'a step mothers, kai wata kuma ba ma hayaniya tsakanin mahaifiyar da mahaifin, wata kuma tsakaniya ne tsakanin step mothers a gida da 'yan uwa. So kawai ita burin ta bari ta yi a wani ta tafi. So idan ba muka ce za a bi ta barawo ana maganar ita yarinya da aka saka, iyaye ma fa sun fado ciki. Saboda haka dole sai mun duba wayannan 'ya'ya mu muka haife su, and we have to protect them. Ko sun yi aure sun fito, ko ba su yi aure sun fito ba, dole ne mu tsaya mu ba su wannan daraja. Al'umma bata ba su ba, amma naka ne, abin da ya kamata me kenan. Akwai wani kalubale da wasu matan suke fuskanta. Idan misali yanzu macen da aka saka kuma ta yi dace ta aure mijin da yake da rufin asiri, ya fi gidan iyayenta, wata gani take kama in ta koma gidan iyayenta cikin ɗaki ɗaya na 'yan uwanta nan akwai ci baya, to bari ta kama haya ta zauna. Zamanta a wajen nan wani kira zaki ma wa'annan matan, saboda mace da aka sani mai daraja tana ƙarƙashin inuwan namiji ne, ko mijinta ko iyayenta ko kuma tana tare da 'ya'yanta, ko ba kama. Amma yanzu ta ce ba za ta koma gidansu ba, za ta zauna on her own. Wani kira zaki, wani ƙalubale su wa'annan matan suke fuskanta?
kin san mata a yi haƙuri, mace ce ni, ina da 'ya'ya mata, mu gani muke kaman wannan takura, wannan kula, wannan bari daina, ina za ki je gyara kaza, su waye suke zuwa a daina, sai muna gani kamar an takure mu, sai muna gani kamar muna needing freedom. Muna needing freedom. Allah da ya halicce mu fa, sai Allah ya yi mu that akwai abin da ake kira ma'asumai, wato protectors inki. Idan kina yarinya baki taɓa yin aure ba, kin ga babanki da ya haife ki, brothers inki, kai da aka tashi ba brothers ma da ƙanninki, da ƙanne saboda maza ne. Kin ga yadda aka yi covering ɗinki, ga iya babanki na kuma ba shi kaɗai fa, har da uncles ɗinki, ma'ana brothers ɗin babanki, ba fa shi kaɗai ba, ta ɓangaren mamanki, brothers ɗin mamanki fa sun zama protectors ɗinki. Kin ga how you are, kin ga aka katange ki, wannan kenan. Idan kika zo kika girma, kika yi aure, shi mijinki ya zama shine number one, shi zai ringa shielding ɗinki. Idan kika haihu, ɗanki namiji fa ya zama shi ma, kuma karki ce wayannan na farko da na faɗa ma ba wai sun tafi ba, fa ƙaruwa ne. It's an additional protection. The more you grow, kin fahimce da abin yake sosai. ga ɗanki ko, to idan kika haifi 'ya'ya mata, 'ya'yanki mata suka yi aure, mazajinsu additional protection. Kin ga number of men da na irga? Idan idan 'yarki mace ta haifi ɗa, wannan jikan fa is another muharraminki, as in protector ɗinki. Ki gaida Allah ya, saboda Allah ya san mu. Mace na da daraja. Muna da daraja. Muna da rauni. Dole sai da wannan protection. So idan kika ce duk kin rusa wannan katangan, kina ganin kowa bai iya ba, ke kadai single handed. Mace ne fa mai shekaru 50 yanzu nan, wani sai ya ce mata baby ko sweetheart, ta murmushi. Ta yi murmushi. Kuma a ranta fa ta san ƙarya yake. Amma zuciyan yana son wannan kalamin. To ina ga shekara 20 ko 30. So dole ne mu na fahimta a kone, of course ta yi zaman gidanta, da kina da kitchen ɗinki, falonki, gidanki, ga ma'aikata, ga wanne kin zo gida yanzu ke ce. To kamar yadda na ga masu hikima suke a wannan gidan na iyayenta, sai ki ga an keɓe mata waje. Kai akwai wanda ma aka ce yaran su yi haƙuri su ba yadda su ɗakin su, saboda a bata wannan ta samu wannan support. So what I'm saying is, yes, akwai dalilai da yawa da yake sa mata suke ganin za su kama gidajensu, but the issue is sai kin yi da gaske wajen scavengers da ke waje. An dai fahimci abin da nake nufi. Saboda ire-iren wa'annan su ba su damu da wai ko kina da shekaru ko ke karama bace, a'a. Kuma ba a fuskan su ake gani ki gan shi, a'a wai shi ga kina ganin kin ga mugu ba, bai da kama, in ji Hausawa. Ke ne za ki rike darajanki. Me ya kamata in yi? A'a ina son ƙara karatu, a'a sana'a nake so in yi, a'a ina aiki, business, a'a ina aiki, sai ki rike mutuncinki. Amma da zaran ya gane cewa kina zaman kanki, ya gane cewa baki da aure, to wani duk yadda za a yi ga ya ɓata miki wannan mutuncin zai yi. So ya rage ke, it's on you. Nobody is coming to protect you. Ai kullum ina gaya ma 'ya'yana mata. Akwai wacce na sani wanda hakan ya faru da ita, tabbas iyayen suna ƙauye ne a gida. Yadda za ta bar inda take ta koma ma'aikatan da take tana Abuja, inda take aikin kuma ita ce ƙarfin iyayenta a gida. So an zauna an yi dogon tunani. Zamanta ita kaɗai da ƙananan yara 4, babban bata wuce shekara 12 ba, ƙaramin kuma bai wuce shekara 3 ba, Allah ya ma mijin rasuwa. So zamanta ita kaɗai a can hatsari ne ga 'ya'ya. So wanta da yake da aure a nan, sai aka ce to ya tattara shi ya koma Abuja. Gidantan da mijin ya bari ya zauna a wani bangaren da matan shi da yaran shi, ita ta ci gaba da zama a main flat ɗinta, nan kuma bangaren gefen ɗan uwan ya zauna da matan shi da 'ya'yan shi. Ya zama akwai namiji a gida. In mutane suka san akwai namiji a gida magidanci, to zai zo da sauki. Kamar an ba ma gidan protection, kamar bayanin da kika mana kenan. Shine maganar da nake, iyaye 'yan uwa sai mun yi me ake kira role ɗin da Allah duka ya bamu duka. Ai in ka bibi iyaye maza, okay, ba iyaye maza ba, brothers, uncles, maza nawa ne suke bibiyan ma halin da sisters ɗinsu ko aunties ɗinsu ko cousins ɗinsu zaura suke ciki? Gaskiya ba da yawa ba. Kuma she needs you.
ko a kuɗin omo da sabulu wata aka batta sai ta lalace. Wata ga gidan uncle ɗin ma da wadata, gidan brother da wadata, amma sai ka ga zaman ya gaga ba za ta ma isa ne ta zauna. Bata isa ba. Ai once kin zama bazawara, another Kin zama major kamar matsalar wata da muke da outcast. shi yanzu. Wa'annan matan brothers in ko matan waye kuma kin ga dai mu ɗin ne ko mu sai ki ga kuma su ne suke takura mata, musamman idan ta lura cewa shi nata ko uncle ɗinta yana taimakonta, to wannan matar fa ita ne za ta dinga cussing, za ta dinga ziga ta hana. Tsakani da Allah. Mugunta kenan. Tsakani da Allah, in ka san yau baka son gobe ba, kuma duk wanda ka taimake shi wai sai a dinga fakewa da ba ta ki haƙuri ba, ta ki zama wace ne za ta ki zama gidanta. To ni ba kullum kalmar da nake faɗa a ko da yaushe, duk haƙurinta idan shi bai bata daman ta ji daɗin zaman gidan ta zauna ba zai yiwu ba. Wata rana ba mai shi ba. baka abincin yau ya hana ka, yunwan zai zaunar da kai. Idan kuma yana da ko influence over him fa. To. Masu sa shi ya yi kuma dole ya yi, ai ba za su fito su ce ka saki matarka ba. Ba za su faɗa. Yanzu idan uwan miji ta fito ta ce wance tana min rashin kunya, wance tana min kaza, nuna min namijin da zai ɗauki wannan reni a ce mahaifiyarsa ta kawo ƙaran matarsa. Babu. Gaskiya. Babu. So abubuwan da yawa, saboda haka do Allah da brothers, da iyaye mata, da iyaye maza, da 'yan uwa. Ita wannan bazawara ba muna ce abin da ta yi daidai ba ne, ba kuma muna ce abin da ta yi ba daidai ba, amma dole a yi shielding ɗinta, a bata wannan protection ɗin. Kai, ni ban taba ganin inda zafi ke gyara mutum ba zai yi ba ne, zai yi ba. Dole ne sai an bata more love, a fahimtar da ita, of course inda ta yi kuskure za a nuna mata, amma wannan zafi stick all the time, ko a yi mixing carrots and stick, a'a bai yi ba gaskiya. Akwai wani magana da iya psychologist suke cewa duk ɗan da ya tashi gidan da yake da tsananin wurin tarbiyya, tsananin tarbiyya, yana iya samun matsala a rayuwar shi nan gaba, yana iya saurin lalacewa. Saboda ba a bashi ya yi ƙiriniyan da ya yi na yaranta. So idan bai yi wannan stages ne rayuwar mutum, kowa yana undergoing, ba za a haife ka yau ka tashi ka fara rarrafe ba. Dole sai ka bi stage by stage. So akwai stage ɗin da in an hana mutum yi, gabas in ya je high institution, shi yasa wasu matan ake samun matsala, a ce yarinya ustaziya a secondary mun san ta kintsatsiya kaza, amma daga shiga jami'a yanzu wandon ma da take sawa skin tight ne, ba dan kwali ba kaza. So kira shine nasiha, addu'a, gyara, ba wai gyaran da za a yi maka na faɗa da zagi da yadda iyayenmu 'yan uwana da suke yi ba. Yadda ake zagi, a hantare mutum, a tsine mishi, duk wannan ba su ba shi ba ne. Kuma dole sai mun magana wai family honor, maganan family name, wai ai ta ɓata mana suna, duk ba wannan ba. Mu mutane ne, we are bound to have human errors. Kai kanka babba. And we learn from our mistakes. Kai kanka babba kana yin kuskure, amma idan aka zauna aka dinga tattauna, aka dinga gyarawa, amma wai dan an saki mace a dinga tunzura ta, a to bai ba gaskiya. Allah dai ba mu ikon gyarawa. Amin ya Allah. Masu kallo, laifin daɗi ƙarewa. A wannan makon mun kawo ƙarshen wannan shirin, amma insha Allah wani mako mai zuwa za mu kawo muku malama domin mu ƙara tattaunawa a cikin matsalolin da suke damunmu daga nan tashar mu na DRTV. Ni Amal Sabi'u Bello da na ja ragamar wannan shirin nake cewa mu huta lafiya.